sanya dan shi, sanan ya tilasta bai a gare shi, ya ce da shi mutum hudu za su gagare shi, karya yadda sikin bai a gare shi sam, kwa yaƙi mulkinsa yana a matsala. Ga Husaini ya yi kira ba mataimaki, shi da sayyada Zainab can a Karbala. Amma cikin su kawa Husaini tilas, na san ba zai maka bai a ba tabbas, amma idan ya to kawai ka farmas, aiko haka an kai da imamuna Hussein, sai ya zaɓi tutar Allah ta filfila. Ga Husaini ya yi kira ba mataimaki, shi da sayyada Zainab can a Karbala. Ya zanyi bai'a ga tarikus salati wa sharibul kamradu wa ahla baiti, mu ne da Allah yake yi wa salati, wanda duk ya zama irina a duniya baya wa irin ka mu bai'a a Karbala. Ga Husaini ya yi kira ba mataimaki, shi da sayyada Zainab can a Karbala. Sun so su farmai ne tun a Makka, sai ga dubin nan rubutun wasiƙa, cewa ka zo Sidi za mu taimaka.